Marainiyar zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Marainiyar zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Shikenan yau na faɗa wani sabon lamari, soyayya har da ƙauna yau sun min tambari. Marainiyar zuciya yau kin sama ta sasari, dan soyayya shi ma burinsa a yau ya dinga so. Zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Marainiyar zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Marainiyar zuciyarka ta samu mahaifiya da ka zaɓi, da take ni yau zan sanyaya, zan nuna mata soyayya fili da gaskiya. Ta yi datti ni zan wanke ta da so na so. Zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Ni zan rasa komai indan same ki ya gimbiya, da na san ke ɗaya ke ce kika wanke min zuciya. San samu ne Allah ya raba ni da yi miki kishiya, dan kin nunan ƙauna kuma kin nuna mini so. Marainiyar zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. a ciki masaji kana ai ɗan goyi duk a macen da ta sami ka aikan jarumi. Ba ka gabana duk wani ɗana mace ai gaiba ne, zana wa girki na dafa maka farfesun nan na so. Zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani yau na fara so. Koda an sa'u sahibata wallahi ke ɗaya ce. Koda aljanu sahibina ni kaina tantance. Sassauta kalami sahibata kare da kisa na birkice. San sassauta sahibina amma so ka iso. Zuciyata ta faɗa haɗari, babu zato babu tsammani
Please brother, lafiya ka kama gurin nan cikin kango kaman wannan? Na ga kuma kaman ba a cikin haicin ka kake ba. Haidar kenan. Lafiya kalau. Abinda nake so in gaya maka, ka sani kawo kanan kangon da nayi ya shafi rayuwata ce. To kai irin wannan maganganu sai ka bari ya manje gida mana. Haidar, ka dauki wannan abin da nazo nan wasa ko? To ba wasa nake yi ba. Abinda nake so in gaya maka, Basma ta wace, Basma ba taka bace. Basman tawa? Basman da nake tunani zan aura ita ce takan? Ina so in gaya maka cewa ka sani. Basma ita ce na baka labarinta a supermarket. Saboda haka ka fita harkan Basma. Kada ka yi wasa da rayuwanka saboda akan Basma ba abinda ba zan iya yi ba. Get out. Sai ka zo. Haidar? Haba Yusuf. Haidar. Yusuf ka kashe wa Haidar. A gudun tarihin soyayya ka gaza. A shabincin amana. Hukunta da rashin imani ka samu lambar yabo. Ka kashe min farin ciki na ka lalata min rayuwata. Haidar ka tashi mana. A yanzu ka fara da dama har ƙarshen rayuwarka. Ka kashe Haidar saboda soyayyen Basma. Yanzu za ka rasa Basma saboda son Haidar. Haidar! Basma! Basma! Yusuf! Da Allah ku ya hakuri. Me haka? Dan Allah ka yi hakuri. Wallahi wajen aiki ne akwai matsala ne shi yasa. Ka yi hakuri da Allah. Wannan tunani haka. Wallahi. Ai kuma in kana haka zaka samu damuwa, ko? Sannu kaji? Babban mai gida ka san me za mu yi? Sai kin faɗa. Yau idan kuka tafi, gobe sai ka dawo. Ina da wata babbar kyautar da zan maka. Allah ya kai. Amma dai ka ji kunya. Sabon tunaninka ne bai za ta maka kyauta gobe. Kila za ka rinka rage tunani irin wannan da kake.